kai annabtan manzon Allah ma daga mafarki ta fara, annabtan annabi Muhammad daga mafarki ya fara. Annabi yakan yi mafarki sai mafarkin washigari ya tabbata karara, kamar yadda sayyidatuna Khadija ta ce ta fara masa ne annabta da wahayi ya fara zuwa manzon Allah ne bir ru'ya sadiqa, da mafarki wanda take gaskatacciya. In annabi yayi mafarki yau sai kawai gobe a ga abin ya zo ya faru karara. Kuma annabi ma yakan zauna da sahabbansa ya ce shin a cikin ku akwai wanda ya ga wani mafarki? Annabi fa in an zauna da sahabbansa yana tambayin su waye ga mafarki, wanda ya ga wani mafarki ya faɗa mana wannan mafarkin. Ko hatta kiran sallah da ake yi a mafarki aka samu kiran sallah, ba direct ta zo ba, mafarki ne sahabi yayi, an ce sayyidina Umar ne yayi wannan mafarkin, an ce kuma ba sayyidina Umar ba yayi mafarkin kiran sallah lokacin ana shawarwari yaya da ayi ana ilanin lokacin sallah. Aka dai gama tattauna shawari ba a samu matsaya ba, sahabbai sun koma gida, wani a cikin sahabbai yayi mafarkin kiran sallah, ya zo ya faɗa wa manzon Allah. Annabi ya ce shikenan, wannan shine abin da Allah ya ce ai kiran sallah da ana yi. Dan haka duk wanda zaka ga yana sukan mafarki, yana ce wai yana sukan masu mafarki, yana ce a'a addinin mafarki, addinin musulunci ma addini ne da yake farawa da mafarki. Kuma annabi shine ya ce mafarki yanki ne daga yankin annabta wanda yake kashi 46, to mafarki yanki ne daga cikin yankin annabta, kuma ingantaccen hadisi. Wani hadisin ma annabi ya ce babu abin da yayi saura na daga annabta sai dai al-mubashshirat, mafarki na albishir. Saboda haka in wani ya ce mana mu masu mafarki ne, to wallahi mu muna son ai ta nuna mana abubuwa na albishir a mafarki, kuma in mun gani mu zo mu gani karara. Ana nuna mana manzon Allah a mafarki, manzon Allah yana ba mu bisharori a mafarki, muna roƙon haka kuma Allah ya mana haka, albarkan manzon Allah. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن أنبأنا مؤلى بن عصت حدثنا عبد العزيز بن المختار حدثنا ثابت عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من رآني في المنام فقد رآني فإن الشيطان لا يتخيل بي. قال ورؤيا المؤمن جزء من 46 جزءا من النبوة. Abdullahi ibn Abdurrahman ya ba mu labari, ya ce Mu'alla ibn Asad ya ba mu labari, Abdul Aziz bin al-Muktar ya ba mu labari, Anas ibn Malik ya ba mu labari, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manam, wanda ya ganni a bacci, a gurin baccinsa, faqad ra'ani, haqiqa ya ganni. Fa inna shaytana la yatakhayyalu bi, shaytan baya saƙuwa da ni. An gane ko? In an ce khayal shine saƙan zuci, tunani irin na saƙan zuci, ana raya maka abu, ana riya abu, shine takhayyul. Ko ash-shaytan la yatakhayyalu bi, mun ji me la yatasawwaru bi, mun ji la yatamassalu bi, mun ji la yatashabbahu bi. To duka kafofin da wani zai zo ya musanta, ya shigo da wato ya iya shigo da shakka ko kokonto, sai da manzon Allah, sai da waɗannan ruwayoyin suka toshe duka kafofin. Wani zai iya zuwa ya ce to ai la ya tasawwaru bi, annabi ya ce dan haka zai iya zamantowa ya yi takhayyuli da shi, to an samu ruwayan da ya ce la ya takhayyalu. Wani zai iya zuwa ya ce to ai la ya tasawwaru bi, ya ce dai iya tashabbuhi da shi, sai aka samu wani ruwaya ya ce la ya tashabbahu bi. Ku kaga waɗannan ruwayoyin ma ishara ne dangane da kafofin da za a iya kawo wato shubuha, a ce ai shedan zai iya zuwa a suran kamar yadda na shashajin wasu suna kawo waɗannan abubuwan, amma da na fara tasirantuwa da wannan, amma gaskiya babu shi a cikin wato abin da ya dace mutum mai hasken zuciya ya tasirantu da shi, ya yarda da shi. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato shaidan baya surantuwa da shi, amma shaidan dai iya zuwa ya ce shi manzon Allah ne. Shaidan da zai iya zuwa ya ce shi manzon Allah bane, automatical kawai an kiyaye manzon Allah daga shaidan yayi wato ya fito cikin suran manzon Allah, ko ya zo a yanayin manzon Allah, ko ya ci albasa da bakin manzon Allah, ba zai yi ba. Ya dai iya zuwa ya ta ƙarerayin sa.